Malam Nayiru. Amanu Bala. Ya gari? Alhamdulillah. Madalla. Ya na ganka da dan baboni. Ai makaranta za ni saboda ka san yanzu makarantar ba irin da ba da wuri muke shiga. Ba na son mu makara saboda yanayin yanzu makarantar ta canza. Shikenan. Abin da nake nema na samu. Faduwa ta zo daidai da zama. Me yake faruwa? Ka san abin da ya fito da ni? A Yanzu nan Fatima Bintu ta zo gidana take gaya mu. Gwamnan jihar Kano ya farfado da ilimi. ai tabbas gwamnan jihar Kano ya farfado da ilimi. Kwarai kuwa. Yanzu ina gaya ma ai da kai ka san makaranta ba na zuwa makaranta. Sai in daɗe ban shiga makaranta ba saboda me ba albashin namu ma zaftare mana albashi ake yi. Ba za mu je makaranta ba amma yanzu zuwan gwamnan nan ana ba mu albashin mu akan kari sannan kuma an sa mana ido mu ringa shiga makaranta muna koyar da ɗalibai da wuri domin su samu ilimi a jihar Kano. Yanzu kana nufin wannan makarantar tamu an gyara ta ɗauko ta mu tafi kurin? Ai na gaya wa kwantar da hankalinka an gyara yanzu fa ba eka bodin take yi ba. To abinci ba na gaya ma an kai abinci a bodin ana kula da ranar an ce bodin a dawo a ci gaba da karatu. Dan haka yasa bana wasa da kan lokaci karfe 7 tana yi zaka ka ganna a makaranta ni nake jiran ma ɗalibai su zo ba su jira ni ba. Gaskiya ne. Ka ji dalili. Kan alhamdulillah sakamakon kulawa mai girma gwamnan jihar Kano. Shi kuma mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna da jajircewar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Allah ya taka masa da alheri. Ya magana abinci yara za su ringa tawowa da shi ne ko kuma a'a mu mun san dai wancan gwamnatin da aka yi ta Rabi'u Musa Kwankwaso yaran mu sun huta da abinci. To ai malam Bala ai abin da yayi waccan gwamnatin shi ya wannan gwamnatin. Barewa ba za ta yi gudu dan ta rarrafe ba. To madalla. Ai tsaya in ga yawa ma abinci yara za su ci su koshi a makaranta sannan kuma again za ma ka ga har ragowa suke yara ta hikima saboda gidan yanzu ka san yanayin da ake ciki a ƙasar nan gidan ma sai a taho musu da shi. Ka ce da ba dan kan in zage ba. Kan in zake ba sai in ce yan ladidi ya fito da langa mu ma iyaye mu samu nama da ba. To ai kar ku damu na tabbata nan gaba ma mai girma gwamna saboda tausayinsa daga talakawa su ma za a taimake iyaye. Idan Allah ya kai mu 2027. Insha Allah a ranar injiniya Field Marshal Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Kasa na tuna so kamar zan je soja. University kyauta. Allahu akbar ilimi kyauta a jihar Kano. Tun da ka ce university kyauta tun daga ƙasa har sama dan talaka sai ya karatu. Wannan gwamnati Allah ya taka mata da alheri. Amin amin. Ladidiya maza fito ta yi nufin ɗinki makaranta lazim. To madalla dan baboni madalla. Wannan saƙo ne daga Honorable Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ilimi na jihar Kano.